Umma Suwaiba ta jinjina wa kanta ta ce, shi ya sa ka sha da arna Abdu, ba za ka taɓa taɓewa ba, domin Allah yana son masu yafiya, don haka shi ne ya jibanci lamarinka da na ‘yarka. Hannu ta sa ta rungumi Hanan ta ci gaba da cewa, ni yayar mahaifiyarki ce, daga ni sai ita a wajen mahaifinmu. Waɗannan mazan kuma ta nuna su da hannu ta ci gaba da cewa, waɗannan ƙannan mahaifinki ne. Nan take Hanan ta ji wani daɗi ya kama ta, fuskarta cike da hawaye, sai kuma ga dariyar farin ciki. Ashe ba su kaɗai ba ne a cikin duniyar nan. Kabir ne ya yi sallama ya shiga gidan. Gaba ɗaya suka amsa mishi, sannan ya samu guri ya zauna daga gefensu. Ɗaya bayan ɗaya ya dinga gaishe su tare da yi musu ya hanya, saboda yana shiga gidansu mahaifinsa yake faɗa masa ‘yan uwan abbansu Hanan sun zo daga Agadas. Bayan ya gama gaishe su, mahaifin Hanan ya kalle su ya ce, wannan shi ne angon Hanan da nake faɗa muku. Gaba ɗayansu suka bayyanar da farin cikinsu tare da cewa, Masha Allah, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, kuma an yi daidai tunda mun zo lokacin da ya kamata. Hira suka dinga yi sosai har daga baya aka kawo abinci daga gidan su Kabir, wanda baƙi za su ci. Da yake ruwan da aka ɗan yi ya ɗan tsagaita, don haka gidajen biyu tare da ‘yan uwa da kuma abokan arziki suka ci gaba da shirye-shiryen ɗaurin aure wanda za a yi a gobe Asabar. Bayan sun gama cin abincin, kowa ya samu nutsuwa. Mahaifin Hanan ya yi gyaran murya, ya kalli mahaifin su Kabir ya ce, to dama abin da nake so na yi magana a kansa shi ne, so nake ku zama shaida a kan waɗannan takaddun da kuke gani. Hannu mahaifin Kabir ya sa ya karɓi takaddun, yana dubawa tare da kaɗa kansa ya ce, takardun motarka ne wanda su Kabir suke amfani da ita. Mahaifin su Hanan ya ce, ƙwarai ma kuwa su ne, amma yanzu ba tawa ba ce, ta Hanan ce, domin na yi shekara ɗaya da bar mata motar, sai dai kawai bayyana muku ne da ban yi ba. Kuma dalilin da ya sa na bar mata ita yanzu, saboda karatun da za ta yi ne, saboda duk ranar da Kabir bai samu kai ta ba, to sai ta kai kanta. Amma ya kuke gani? Mahaifin Hanan da sauran ‘yan uwan Malam Abdulaziz dukansu sun yi murna da jin haka. Kabir kuwa daga inda yake ya ɗago ido ya kalli Hanan. Ita ma shidun take kallo, murmushi ya yi tare da kashe mata ido ɗaya. Hanan ita ma murmushi ta yi masa cikin jin kunya tare da mayar da kanta ƙasa. Aka miƙa wa Kabir takaddun motar, aka ce ya je ya adana su, tunda sun zama mallakinsu yanzu. Kabir kuwa ya miƙe da fara'arsa, ya amshi takaddun motar, ya nufi gida. Washegari kuwa ranar Asabar, duk wanda ka kalla ka san yana cikin farin ciki.
Shi kuwa Kabir sai shiga da fita yake yi saboda jama'arsa wanda ya gayyato, kuma daidai gwargwado sun yi mishi kara. Haka ita ma Hanan, ƙawayenta da na Fa'iza sai kwararowa suke ta yi, da wanda ta gayyato da waɗanda ma ba ta bai wa kati ba, dukansu sun zo. Don haka gidajen daidai gwargwado cike suke da jama'a. Ƙarfe 2:30 daidai aka ɗaura auren Kabir da Hanan a masallacin cikin unguwa a bisa sadaki Naira 50,000 lakada. Tunda aka ɗaura auren Hanan ta ji jikinta ya yi wani irin sanyi kamar wadda ba ta da laka a jikinta. Lallabawa ta yi, ta zame, ta fita daga cikin ƙawayenta ba tare da ta bari kowa ya farga ba. Ta nufi ɗakin da su Umma Suwaiba suke. Umma Suwaiba tana ganinta, ta tarbe ta da fara'arta tare da cewa amarsu. Amarya ba ta laifi ko da ta kashe ɗan masu gida. Hanan kuwa a wannan lokacin jinta kawai take. Ita dai ƙoƙarinta kawai ta shige ɗakin Umma Suwaiba, ta yi shiru tana zubar da 'yan hawayenta irin na gefen idon nan. Umma Suwaiba kuwa ba ta yi yunƙurin hana ta ba, don haka ta yi kwanciyarta, ita kuma ta zauna tare da shafarta kamar ƙaramar yarinya wadda take so ta yi bacci. Tana jin mutane suna ta neman amarya tana ina, amma suka yi shiru suka ƙyale su. Hanan kuwa ba ta farga ba, bacci mai ɗan nauyi ya yi awon gaba da ita saboda tsananin gajiyar da ke jikinta. Kabir kuwa ya shiga ya fita, ya fi a ƙirga, wai abokansa suna so su gaisa da Hanan su ga amarya, amma Umma Suwaiba ta hana a tashe ta. Sai wajejen 6 saura ta farka daga baccin, miƙa ta yi gami da salati, ta miƙe zaune tana kallon su Umma Suwaiba. Umma Suwaiba tashi ta yi, ta ɗauko wata fura wadda ta tanada mai kyau, ta sanya Hanan ta kuskure bakinta, sannan ta matsa mata sai da ta sha furar nan sosai. Hanan ji ta yi ta dawo daidai, dama rashin samun hutu ne, ko kuma in ce daɗaɗɗiyar yunwa da take jikinta, kuma sai a lokacin ta fara tunanin yaushe rabon da ta sa wani abu a bakinta, da yake babu inda za a kai amarya sai gobe ranar walima za su sauko ita da ango su nufi birnin tarayya Abuja, saboda so ake duk abin da yake ranar Litinin ya kai kansa ofis. Don haka gari yana wayewa suka fara shirye-shiryen tafiya, saboda dama duk wasu abubuwan da suka san za su yi amfani da su an yi musu gaba da su. Umma Suwaiba ce a zaune, duk abin duniya ya dame ta saboda an ce babu wanda zai raka amarya, saboda amarya da ango kaɗai ne za su yi tafiyarsu. Da ƙyar Malam Abdulaziz ya sa ta fahimci dalilin da ya sa hakan. Kabir dai ba wani ƙarfi gare shi ba yanzu, don haka ɗan gurin da ya samu za su zauna. Gurin dai ba wani gurin kirki ba ne, kamar dai ɗakin bachelor ne, wato ɗaki ɗaya sai toilet da kuma kitchen, ko tsakar gida babu. 'Yan ƙirgin kayayyakin da suka rage aka fito da su aka zuba musu a cikin boot ɗin motar. Kuka Hanan take yi sosai, tana maƙale kafaɗar Umma Suwaiba.
wadda har ta kai ta bakin jikin motar. Duk sauran dangi suna biye da su. Fa'iza ma duk ta yi wujiga-wujiga saboda ita ma son samu ne ta raka Hanan, amma an hana ta, shi ya sa duk ta yi firi-firi kamar wadda ta ci duka. Mahaifin Hanan shi da kanshi ya buɗe mata ƙofar, sannan ya taimaka wa Umma Suwaiba ta saka ta saboda duk a naɗe take, daidai da fuskarta a rufe take. Mahaifin Hanan kuwa addu'o'i ne cike da bakin shi yake taiwa Hanan a cikin zuciyarsa. Ya Allah, ya tsare min ke a cikin sabuwar rayuwar da za ki tsinci kanki Hanan. Allah ya ba da sa'a ya kuma yi miki albarka da ke da zuri'ar da za ki samu a nan gaba. Haka dai, ‘yan uwa da abokan arziki suka haƙura, suna ji suna gani. Kabir ya kunna motar, suka ɗauki hanya, su kuma suka dinga ɗaga masa hannu. Har sai da suka ga ɓacewar motar tasu. Tunda Kabir ya ɗauki hanya kuwa, bai wani saurara ba, ya ɗauki sana'arsa, wato ta yin gudu, ba ji ba gani. Ita Hanan kuwa, yadda ka san mutum-mutumi haka ta koma mishi, saboda duk gaba ɗaya ta yi hukin da irin wannan gudun, kamar wanda za su bar duniya. Abin da ke faruwa a police station kuwa, tun ranar da abin ya faru, ɗan sandan da ke zaune a kan kujera tare da zubawa kwamfutar da ke gaban shi ido, amma babu wani ci gaba da aka samu wajen binciken da yake yi. Kuma a daidai lokacin ne wayarsa ta fara ringin. Kallo ɗaya ya yi wa wayar, gaban shi ya sake faɗuwa saboda rashin sanin irin amsar da zai bayar. Jikinsa ne ya ɗauki rawa ba tare da ya sani ba. A nan take ya yi receiving ɗin call ɗinsa cikin hands-free. Nan da nan muryar matashin ta bayyana cikin ƙaraji. Ya ce, "Me kuke ciki?" Police inspector ya ce, "Wallahi ranka ya daɗe, har yanzu babu wani motsi, saboda duk binciken nan da muka yi, motar nan ba a ƙara amfani da ita ba tun ranar da abin ya faru." Shut up! Ihun da ya ji an yi mishi kenan. Sannan ya ci gaba da cewa, "Kun san ba za ku iya ba, amma kuka anshi kundina?" Ɗan sandan ya yi ƙasa da murya ya ce, "Wallahi yallaɓai, ba haka ba ne, ka kwantar da hankalinka. Ko ba jima ko mu daɗe, insha Allahu za mu gano criminal ɗin." Ai bai ƙarasa maganar ba, ya ji wani ihu daga can sashen tare da wurgar da wayar. A haɗiye miyau, ɗan sandan ya yi da ƙyar, saboda idan bai ɓata a lissafi ba, wannan wayar da yallaɓai ya fasa kusan ta tara ce. Numfasawa ya yi, ya mayar da hankalin shi kan kwamfuta, ya ci gaba da bincikawa, ya ga wai matsalar daga jikinta yake ne. Wata dariya ya kece da ita, wadda har sai da ya ba 'yan sandan gurin tsoro. Dukansu suka firgita, suka yo kansa. Shi ma kallonsu yake har ya gama dariyar shi, sannan ya ce, "Dole ne yau mu yi celebrating, duk ku zo ku gani." Sai yau shegiyar motar nan ta motsa, ga ta ma za ta fita daga gari. Gaba ɗaya kuwa ofis ɗin suka ɗauki shewa, saboda kawai tun ranar da abin da ya faru babu wanda ya iya leƙa iyalinsa. Nan da nan kuwa Inspector Tukur Boka ya ɗaga wayar shi, ya kira yallaɓai, amma babu responding a har wajen sau uku. A karo na huɗu ne ya ɗaga wayar shi yana cewa, "Me kuma? Ko kuɗin aikin zan ƙara muku, saboda na fuskanci yadda ka baiwa kuɗi muhimmanci a kan rayuwar ɗan adam." Inspector Tukur Boka ya yi murmushi with his confidence ya ce, "No, ba haka ba ne yallaɓai.
yanayin aikin ne ya zo da wahala, shi yasa har aka samu matsala. Murmushin takaici ya yi daga can ɓangaren ya ce, zan ƙara muku miliyan 10, amma yinin yau kaɗai na baku kama min direban motar nan. Idan kuma ba haka ba, to shi zai juye da mujiya. Jin zunzurutun kuɗin da aka ambata, Tukur Boka ya lashe bakinsa kamar wani baƙin maye, da ƙyar ya samu ya haɗa kalmomin da ke bakinsa, saboda yana tsoron kada idan ya ji labarin cewa motar sun fara gano inda take, ya ce ya fasa ba su kuɗin. Cikin in'ina ya ce, yallaɓai, dama faɗa maka zan yi, ga motar nan mun gani tana tafiya